ko dai magaji ne ya turo 'yan daban nan da suka zo suka farmaki Hairana. Allah dadi, Allah ka yafe mu. Wallahi zan gyara. Ka tashi na ce mana. Shikenan. Amma magaji zai da cikin gidan nan saboda bai da inda zai je ya zauna. Dakata. Idan baki ka matsa ke ma sai ki bi shi. Hairana na yadda da ke, amma kin karya yadda da na miki. Sai kin kwashi kashinki a hannu. Sai na nuna miki bambancin da ke tsakanina da ke. Magana za mu yi da ke ta gaskiya. Ni fa ko da wasa ni ba na jinki a raina irin wai ni zan aure ki ina son ki. Ni kawai a matsayin yar uwata kike. Kamar ya ban gane ba. Ki ga yawa iyayena cewa ke ce ba kya sona. Idan kika bari aka yi auren haka sai kin sha wahala. Ni ba ne miki kallon mai wacce zan aura. Kuma kar iyayena su gano cewa ni ne ba na son ki. Ki nuna musu ke ce ba kya sona. Ka san ko da cewa ba na son auren nan da za a yi da Al'amin? So ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa. Kina da wani wanda kike so ne wanda ya fi shi madami? Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa. Hannu na ke kama mai sona na faɗa da mai. Jane muje tun da ke zan yi tarayya. Kada ki mamaki akan cewa ni nan kaina ina da makamancin irin labarinki. Ina nufin ina da nima wacce nake so. So sirrin zuciya. Ta yaya burinka zai cika na uba na gari ko kuma jajirtaccen uba? Na gaji. Ai har yanzu muna da sauran lokacin da za mu iya aikata koma menene. Wane ne? Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai bukata. Yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya da izinillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko batan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24. Saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasar Benin, sai saman Benin. A kiyaye, mun gode sosai.